Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Da kuma ta baya ce muke yi zan faɗi praise so biyu sannan sai in faɗi fasarar su. What are things? What are things? Menene abubuwa? What are things? Menene abubuwa? A house is a thing. Gida abu ne. A house is a thing. Gida abu ne idan ka ce thing abu mara rai. Houses are things. Gidaje abubuwa ne. A hat is a thing. Hula malafa abu ce. Hats are things. Huluna abubuwa ne. Doors and windows are things. Ƙofofi da tagogi abubuwa ne. Tables and seats are things. Tebura da wajen zama duk abubuwa ne. This is a man. Wannan mutum ne. This is a woman. Wannan mata ce. This is a boy. Wannan yaro ne. This is a girl. Wannan yarinya ce. Men and women and boys and girls are not things. Maza da mata da yara maza da yara mata ba abubuwa ba ne. They are persons. Su mutane ne. You are person. Kai ma mutum ne. To alhamdulillah, ana muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Da kuma ku subscribe sai anjima.